Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Barkanmu da ƙara kasancewa da ku a wannan YouTube channel mai albarka na Hausa Freedom. Sabon shirin nan wato na mai suna Bintalo wanda ya tara ƙura a social media, wanda a yanzu da muke muku wannan jawabin nasa an sauke shi ma akan YouTube. Shirin Bintalo ya tada ƙura ne a manhajar YouTube din, yadda malamai suka fito suka fara magana a kansa. A wannan channel din na Nazifi Asnanik ake sakin shirin Bintalo a duk sati. Yanda shirin yana nuna cewar ga yanda ake kasuwar karuwanci ne, wanda malamai suka fito suka fara yin caccakasa har ya kai ga an goge fim din a kan YouTube, wanda yanzu haka in kuka duba babu ko ɗaya a kan social media da kan YouTube. Fim din dai ba lokacin da ya fara yin yawo a duniya sai lokacin da aka saki episode 1 zuwa na 5, wanda an saki trailer na 6 wannan wuta ta kunnu, malamai suka fara magana yadda ta kai aka sauke shi akan YouTube din. Fim din da yanzu babu inda yake yawo sai dai a wajen masu turin fina-finai, wato 'yan downloading, wanda a yanzu an tsaya da shooting din bidiyon kuma an daina yin sa. Sabon shirin nan wanda aka ce za a yi shi na Hanifa yana tada ƙura shi ma a social media, wanda shirin na Hanifa wato wannan yarinyar da aka sace ta wato Abdulmalik Muhammad Tanko, wanda ya kashe ta a kan kidnapping bayan an biya shi kuɗi. A wannan shirin ma da ake son shiryawa na Hanifa, shi ma malamai da mutane sun fito sun yi caccaka a kansa kan cewar bai dace a fitar da shi ba saboda iyayenta. A har yanzu dai ba a ji magana daga bakin masu shirya fim din nan ba, ana jiran sauraron me ya kamata za su faɗi akan shirin da za su fitar, wanda alhalin an musu magana akan kar a fitar da wannan shirin. Malamai da yawa ne suka fito suka yi caccaka akan wannan shirin da za a fitar na Hanifa. Wasu kuma suna duba ga yanda aka shirya wannan fim din, yanda iyayensu za su kalli wannan fim din zai daɗa tada musu hankali. A nan gaban fim din namu wanda muke gaya muku za mu kawo muku wannan fim din da malamai suka yi caccaka akan wannan fim din da aka fi fitarwa na Bintalo.